ke muke bukata ku ce. Kin ga mi kore da mu da shi. Kai! Kana da matsala a yanzu a bayyana kasuwa. To amma babu damuwa ba dai wannan yarinya bace bari in je mata magana. Kai haba da Allah dakata mana saurin me kake yi ka bari in ta sayar da kayanta duka ta tashi sai mu bi ta har gida mu je mu same ta amma yanzu ka gan ka bi ta anan to abun ba zai making sense ba. A kawai kaga bari ko ni kai ka dakata mana Kamal kai tsaya ka ji ta shiga zuciya ta fa sosai kalle ta ba kyakkyawa wallahi ta yi kyau da salam. Tabbas yanzu abin da zamu mu je kai yarinya. A Kamal kaga yanzu ba shi wannan mu je mai magana a office mu je bari kawai mu je mai magana a shago ka toho mana Kamal. Lalle abokina ka duba yarinyar nan tun daga wannan ƙauyen haka take nan kawo ta je wajen nan. Ai sanadiyar cikanta birni maybe shine sanadiyar auren nawa da ita ko? A'a ba dai. A'a to. Kai wannan ƙauyen ka duba muka ga sun da muka shigo. A'a to ni ba alheri ya zame min ba? Gaskiya ne. Ka gani? Yanzu kenan. Yanzu bari mu yi ruwas mu je mu ajiye mota a baya saboda ka san mutanen karkara kar su dauka wani abu. Gaskiya dai dan saboda ka san ba saba ganin mota ba. Kai ma ka dai faɗa. Koya? Bari mu je. Wani shiga ta nan zuwa. Ok to yaka fillo. Ga wannan. Haka karbi. A'a karbi mana. To an gode. Sai ya nuna halin su na fulani mai kunya ko? Ta tsira 50 in yaran mu na birni ne. Ai ta yi kaɗan wajen karɓa. Wallahi. Yarinyar nan dai Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa ka taɓa ta mana lokaci ta fito da wuri. Ni fa billahi lazi ƙauyen nan har na fara gajiya abokina. Ai ni ko zaman awa ɗaya zan yi anan ta fito ni zan iya. Ai kaga ce to ni zo. Ai ni naga abin da na gani a abokina kai dai bari kawai. Saboda na fara gajiya da ƙauyen nan wallahi. Ai ko za ta yi zaman shekara ɗaya ni zan jira ta nan. A dai ba sai tun daga kan. Malam lafiya. Lafiya kalau. Lafiyar ce ma ta kawo mu nan. Ba ku ne ɗazo ko sai nuna a guri na birni ba. A tabbas kin gane kenan mu ne din ne. A to gaskiya babban abin da ya kawo mu wannan ƙauye naku abokina ne ya ganki yake son ki. Yana so na. Kuma kin tafi da shi gaskiya. Zuciya da wannan ta kamu da sansa da sauransu. Da Allah ki taimaka dai ki amshi soyayyarsa a gare ki. Da Allah to kai hakuri an riga an bada ni. An bada ke to cewa ya dai yana son ki. Yana so na kuma? Yana son ki. Waye ne a cikin su yake cewa yana son ki nuna min si waye ne a cikin su yana ina? Ya auka yin hakuri wadin mun galgin Allah wadin mun. Ki gyara ki matsa da waye ne a cikin su? Ki gyara. Mun galgin Allah wadin mun. Ki nuna min si kai ku rasa wanda za ku ce kuna so a garin da sai matan mu. Ki nuna matsa ki matsa. Wadin mun yal malagin Allah wadin mun yal. Ya Allah ya lube gin Allah. Ki gyara na sai. To diga yau ki gyara. Duk ranar da na gara ganin wani a cikin ku ya zo garin nan, ya zo gidan nan, sai na kase si, ba ku magana ne.
ba za ki tasi ba. Indo, wallahi mai raba ni da ke sai dai Allah ba dai mutum ba. Kai dai kullum kai ka je ka tashi zauna kana tashewa na fi kowa kyau na fi kowa kyau. Wai na fi kowa kyau a garin nan. Tabbas na fi kowa kyau kan na fi kowa tashewa tunda dai na samu miji irin ka. Na fi kowa tashewa a garin nan gaskiya. Ka san wani abu? Duk lokacin da nake tare da kai daɗi nake ji a cikin zuciyana. Wallahi. Ka san me ne? A sai kin gaya min. Kana da kishi sosai. Indo, ai wallahi a kanka sai dai sama da ƙasa su haɗu. Amma wallahi ko ƙuda ne ya sai zai zo ya taɓa min kai, to sai na sha jinin shi. Kin ga wannan wukot nawa? Sai na yanka shi. Duk inda kin ga yana ƙarami ne shi ko ba aka bane. Duk inda wuyan shi yake sai na yanka magogoron shi. Wallahi. Musamman ma kin ga idan kika yi min wannan murmushi na ji haka. Kina sawa ina jin daɗi wallahi. A garin nan in suka indona Allah bani tare da indona kenan. To yanzu me ya kamata a yi? Mu je inda muka saba zuwa? To shi kenan. Rabu! Wai me yasa baka cin abincin nan ne? Wallahi ga baki ɗaya tunanin yarinyar nan ya biya canza ni duka. Na je wajen sai da inda suke sai da nonon ma ga baki ɗaya kwata-kwata na neme ta na rasa. Rabi, duk zuwan da kake ina biye da kai a baya. Ina matukar tausaya ma akan yadda ka kamu da son yarinyar nan lokaci guda haka. Amma ka san menene? Sai ka faɗa. Baka ji ba. Ka ci abinci kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Malam lafiya?
A'a babu wallahi kawai muna dan wasan buya ne ni da abokina. San buya kuma? To shine ka gan shan ma ya gudu. Bari in bi shi. To. Wallahi ka bani tsoro, wai dama kai ne. Sannu abokina tun da nake ban taɓa shan wahala irin ta yau ba. Ban taɓa jin cewa na gane kure na irin ta yau ba. Na rantse da Allah. Wai tsaya ba ma wannan ba. Me yasa haka ka gudo ka kyale ni? Me kake nufi? Ni fa ka tattago ni na zo na raka ka. Wai tsaya neman auren nan ma ni wai tsaya ni nake nema ko kai ne? Dan girman Allah abokina ka yaƙuri. Wallahi gabaki ɗaya a rikirkice nake. Yanzu ma wannan zaman da nake yi gabaki ɗaya hankali na a tashe yake. Au rikicewa? Okay firgicewa ce za ta sa kenan ni ka bar ni a kashe ni. Ko ni in mutu. Ba to ka damu ne? Kaga da ka ta ya haƙuri da Allah, ya haƙuri yanzu mu tafi, mu je mota mu ƙarasa mu shiga gari. Wani? Haba abokina, yanzu da Allah mu je da Allah. Me? Mu ƙarasa. Ya dawo amma fa dan fulanin nan na farko ya rikita ni. Ka share. Aka sai aka samu. Wallahi ya rikita. Aka samu. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kai magana ta kare. Yar Fulani. Sannunku da zuwa. Yawwa sanninki. Ya hanya, ya binne. Lafiya kalau. To sannu. Ga mutumin ne. Ga mutumin. Yawwa sanninki. Bari in ɗauko muku abin shimfiɗa, na ga kuna tsaye. Ka san me? Faɗa ba na gaya ma harkar nan za ta yi. Ai shi yasa nake yi da kai mutumina. Wannan harshen nawa dafi ne. Ai in dai zan ga mace ta yi min sallama in amsa. Magana ta ƙare ai. Ai shi yasa nake yin ka kamalu. Ai magana ta ƙare. Ai yanzu ko kama sa a ranka kawai ka gama samun zuciyarta. Ta ma gama son ka baka ga da na dawo da kai nan ba abin da ta ce. Ai na ji daɗi wallahi, na ji daɗi na Lalle gama ka wasa ne. Ai baka san ni bane. Labarin kake so ka gani. Wa alaikum salam. Indo? Ke she kuma yanzu a riga? Wallahi ni shi ne suka biyo ni. Wasu? Su waye kenan? Suna shan kofar gida wannan 'yan birnin nan ne. 'Yan birni? Suna shan kofar gida. Suna ina? Suna kofar gida. Ta nan suke ko ta nan? Suna ina? Suna kofar gida? Ba dai wa'annan 'yan birnin ba. Alhamdulillah yau zan yi kisan kai. Suna ina?